Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da platform ɗin da muka yi bidiyon shi a 20 hours da suka wuce, wanda a yanzu za mu withdraw cikin wannan platform, wanda muka ce ba sai kun sa ko sisi ba, idan kuma kun ga dama ku yi investment cikin wannan platform. To ba dai ba tare da mun sa ko sisi ba, ba tare da mun sa ko sisi ba, mun gayyaci mutane ne, sannan kuma da wata naira 50 da muka yi muku bayanin duk kowace rana za su na baka wannan naira 50. Za mu shiga wannan platform, za mu nuna muku, sannan kuɗin mu sun kai naira 1000 kamar yadda muka yi muku bayani. Idan ka gayyaci mutane kuɗin ka suka kai naira 1000 za ka yi withdraw ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma shine wanda muka tabbatar muku cewa idan kun yi register kai tsaye za su baku naira 700, wanda naira 300 kake bukata kai withdraw din naira 1000. To da haka kai tsaye yau za mu je mu nuna muku yanda za ku yi withdraw ba tare da wata matsala ba. So kafin mu je yan uwa da Allah muna roƙon, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Mana Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku da ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa an rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku daure ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta kai tsaye za ta baku zabi, sai ku je zaɓin sama zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je ni ba. Sannan idan bidiyo ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku dana mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa gani karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. Okay, so kamar da muka saba a link din mu na WhatsApp, ku kuma za mu aje muku link din ku a description. Ga wanda ba su register ba suna iya zuwa su register, in sun ga dama su yi investment, in ba su ga dama ba kai tsaye su bi ta wannan hanyar da muka nuna ta wancan bidiyon su samu kuɗaɗe ba tare da wata matsala ba. Da haka kai tsaye bar mu shiga WhatsApp kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba WhatsApp din mu, muna taba WhatsApp din mu za mu jira ya bude, yana budewa kai tsaye za mu je wurin da link din yake ba tare da wata matsala ba. Okay, so muna zuwa kai tsaye mu je inda link din yake kamar yadda kuke gani, ga link din kamar haka. Okay, wannan shine link din da muka yi a bidiyon shi awa 20 da suka wuce, kamar 20 hours da suka wuce. Kai tsaye sai mu zo mu taba shi. Okay, so muna taba shi kai tsaye zamu jira wuce da mu. Bayan ya wuce da mu kai tsaye, kai idan ka zo, idan yanzu ne zaka fara register zai nuna maka haka. Kai tsaye sai ka zo ka sa number wayan ka, ka sa wannan character din ga suna, sannan ka sa password, kai confirm password, kai tsaye sai ka taba register. So mu da mun register kai tsaye abinda zamu yi, zamu zo mu taba nan gurin ne kamar yadda kuke gani gashi na. Kai tsaye sai mu taba shi. So muna taba shi zai ce mu yi login din account din mu. So muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi. So muna tabawa kamar yadda kuke gani gashi nan, kai tsaye sai mu zo mu taba register mu kamar haka. So tana bayyana kamar haka, sai mu zo mu taba login kamar yadda kuke gani ga login nan. Muna taba login kai tsaye zai wuce da mu. Okay, yana wucewa da mu kai tsaye zai kai mu cikin website din kamar yadda kuke gani. Okay, zai kai mu cikin wannan platform din kamar yadda kuke gani. Okay, so za mu dan jira ya wuce da mu kamar yadda kuke gani. Okay, yawa kamar da kuke gani gashi nan ya riga ya wuce da mu. Idan kun duba a jiya da muka nuna muku sun bamu naira 700, ga suna yanzu sun bamu naira 1000. So idan muka zo nan gurin da aka rubuta a nan ƙasa inda aka rubuta mi din nan, za mu zo mu taba shi kamar yadda kuke gani. So muna taba shi kai tsaye zai zo da mu wannan fuskar. Bayan ya zo da mu wannan fuskar, za ku ga investment din wancan abin da muka ce sun bamu kyauta, gashi nan naira 50 da za su na baka kullum. Wannan kuma na wa'anda dan gayyata ne 300, sai ya zama naira 1000 da naira 50 kamar yadda kuke gani. Da haka kai tsaye idan ka zo nan ka duba nan order din nan, zaka ga wannan abin da muka ce maka. So gashi nan a waccan register mun nuna muku shi kamar yadda kuke gani, ga naira 50 din nan sun ba mu kamar yadda kuke gani ta yau kenan. Da haka kai tsaye kullun za su na baka wannan naira 50 ba sai kai komai ba, kamar yadda wani ya tambaye ne ya ce to aikin me zaka yi a ciki. A baka aikin komai kawai, za su na baka naira 50 kullun. Amma idan kana bukata kuma zaka yi investment a ciki kamar yadda ka gani. So za ka gan su gasu nan kala-kala. Wannan kamar yadda kake gani, wannan za ka gani naira 3000 ne. Kullum za ka na samun 300. Za ka na cire naira 27,000 kamar yadda kake gani akan naira 3000. So sai kuma na naira 5000 kullum za ka samu 550. So za ka na cire naira 40,000 da kamar yadda kuke gani gashi nan naira 49,500. So sai ga sunan dai kala-kala, sai wanda ya yi maka. Da haka sai mu zo mu taba mi din nan. Muna taba mi din nan kai tsaye za mu zo nan gurin da aka rubuta withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan mun zagaye shi. Da haka sai mu zo mu taba shi. Okay, so muna taba shi kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu zai nuna mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani, ga bayanai nan kan alamun withdraw. Kai tsaye sai mu zo mu taba withdraw now. So muna zuwa muna taba withdraw now, za mu jira wuce da mu. Okay, yana wucewa da mu kamar yadda kuke gani gashi nan dai bayanai sun nuna mana bayanan yanda ga 1000 nan gashi nan kuma sun ce kuɗin mu sai ya kai 1000, za mu na iya withdraw din shi ba tare da wata matsala ba. So ga hana ya kai 1000 da naira 50. Dan haka kai tsaye abin da za mu sai mu zo mu sa amount nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan inda aka rubuta tafi da amount
you want to withdraw kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi abin da zamu saka sai mu zo mu saka naira 1000 kamar yadda kuke gani. Okay, so muna saka naira 1000 sai mu zo mu taba nan gurin da aka rubuta withdraw now. Okay, so muna zuwa wurin da aka rubuta withdraw now sai mu taba shi. So muna taba shi zamu jira ya wuce da mu. So kamar da kuke gani kai tsaye ya riga ya muna withdraw ba tare da wata matsala ba. So idan kuka duba nan gashi nan withdraw ga amount ga hana amount yana 1000 naira nan kuma ga hana yana precision kamar da kuke gani. Da haka kai tsaye zamu jira cikin awa 12 za ya sauke muna awa daga yanzu dai zuwa awa 12 bai wuce misali ko dai an samu matsala bakin awa 12 ne kamar da kuka gani gashi nan. Da haka kai tsaye wannan hanya tana da matukar amfani dan uwa ba sai ka sa kuɗin ka ba idan ka ga dama ka sa kuɗi domin ganin cewa ka investment mai kyau kuma mai garanti. So kuma idan baka ga dama ba ka iya bara abin ka haka. Dan haka mun dai nuna muku wannan hanyar domin hanyar tana da matukar amfani sosai dan uwa kar ka bari a barka a baya. So kamar da kuke gani mun riga mun cire yanzu ya rage naira 50 refaza din da muka yi 300 sai kuma wacce naira 50 da suka bamu. So da za su ƙara bamu gobe za su bamu zaka gane ya zama naira 100. So idan ka gayyaci mutum dan uwa za kana samun kuɗi kuma sannan idan ma baka gayyata ba kawai kai register dai ka sake baki ka bashi za kana ganin kai tsaye za su na baka naira 50 har ya ka naira 1000 kai tsaye kai withdraw. Sannan idan kai rijista kai tsaye za su na baka naira 700 wadda naira 300 ake bukata ya cika naira 1000. So duka anan muka kawo karshen wannan bidiyo. Yan uwa idan kun ji daɗin wannan bidiyo da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karo. Da haka mun gode sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.